Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Mai maganin mata kashi na 20. Mun tsaya inda muka ji Kairat abin nata bai tsaya nan ba, sai da ta shiga da Hunab gidan makwabta da suke mutunci. Ta yi ta sa Hunab yana kyautar kuɗi kafin ka ce me an san da zaman Kairat a unguwar tare da Alhaji Hunab Naira. Sai girmama Kairat ake yi. Hunab ya gaji ta rako shi mota ta ce alhamdulillah. Na kankaro mutunci na dama 'yan unguwar nan suna min kallon talaka 'yar tuwo mai sai da kati. Ba su ɗauke ni komai ba. Kowane gara sai ya zo wajena. To yau na gama da su. Burina ya cika, ka yi haƙuri na wahalar da kai. Naira ta yi kuka. Murmushinsa mai tsada ya ce ba damuwa. Shi Hunab bai da zafi, babu ruwansa. Hakan ma ya san yarinta da ƙuruciya ce ke damun Kairat ɗinsa. Birge shi take, komai ta yi sai ta birge shi, ba ta da laifi. Bayan sun yi sallama ta ce, kai mai kuɗi, ni jinin sarauta ce. Kar ka fara girman kai, kaga yau ina cewa mai kuɗi. To ni ma ina takama da sarauta. Dariya Hunab ya yi tare da riko hannunta zai mata kis ta fusge hannunta ta gudu gida, tana ɗaga masa hannu. Murmushi ya yi kawai sannan ya ja motarsa ya tafi gida. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kairat tana shiga gida, Ladi ta fara mata faɗa. Ya ana gyaran jiki, za ki lalata mana aiki. Kina yawo sannan kin bari ya zo yana ta kalle ki haka. Dole hana ki zan yi fita wajensa sai an ɗaura aure. Dan lips ɗinta Kairat ta turo tare da cewa haba anti please mana kar kiwa bawan Allah haka. Ba lafiyayye bane tausayinsa nake ji shi yasa kika ga ina kula da shi sosai. Kai Ladi ta jinjina ta ce sannu yaran zamani Allah shirye ki. Amin Kairat ta ce. Washe gari kuwa Kairat tana zaune text ɗin Hunab ya faɗo wayarta kan zai zo ya kai ta wurin umminsa. Kairat ta masa reply da gaskiya kunya nake ji. Tunda gida ɗaya za mu zauna da ita. Ka bari kawai idan an yi biki sai ta gani. Dole fa ki je ummata ta ganki, ta ya za a yi biki ko fuskarki ba ta sani ba. Jin kamar ransa ya ɓaci Kairat ta ce yaushe za mu je to, gobe ki shirya kawai, amma ba zan zo ba ina da aiki a ofis. Zan turo Usman ya zo ya ɗauko ki. Oke Allah ya kai mu. Kairat ta ce kawai ta kashe wayar tare da sanarwa Ladi. Ladi ta ce ba damuwa, ai ga Sadiya ƙawarki ta unguwar nan da take mugun sanki yarinyar kirki ce. Ki faɗa mata ta shirya sai ta raka ki ku je tare ko? To zan faɗa mata cewa Kairat. Da dare ta je har gidan su Sadiya, Sadiya kyakkyawa ce chocolate in complexion ga ta 'yar gayu ce saboda iyayenta suna da kuɗi. Tunda ta ga Kairat take son ta, Kairat ce ta share ta shi yasa ta rage zuwa wajen Kairat. Tunda ta ga Kairat take murna ta shiga nuna wa mama da 'yan gidansu ga ƙawarta Kairat. Bayan sun zauna, Kairat ta yi kyau sai yabanta suke. Bayan sun nutsu tare da Sadiya a bedroom, Kairat ta ce Sadiya gobe ki shirya karfe 5 za ki raka ni gidan mijin da zan aura. Ya ce na je umminsa ta damu ta gani. Kawai ki shirya direba ɗinsa zai zo ya ɗauke mu. Sadiya jin gidan Hunab ne tana so ta ga haɗuwar gidansu. Bayan haka tana son Kairat da wuri ta amince tare da furta Allah ya kai mu. Washe gari kuwa Kairat tana zaune sai ga Usman ya kawo mata rantsatsen les na gani na faɗa mai tsada ɗinkin riga da zani ne. Zanin mai style idan ka ɗaura kamar ka sa skirt red and golden color. Takalmi da jaka golden color tare da mayafi suka ɗau wanka. Sadiya ce ta tsarawa Kairat kwalliya ba wata ta hauka mai yawa ba, ko a yi ta lafta hoda da wata gida duk ba a yi ba. Foda ta shafa sama-sama sai eyeliner a saman ido. Sai jambaki red da ke fara ce Kairat sai ta fito kamar wata 'yar Indiya. Takalmi half shoe ne kamar wata amarya. Sadiya kuma doguwar riga ta sa a tamfa green and black. Takalmi da 'yar jaka black tare da mayafin. Usman yana waje yana jiransu. Suna fitowa ya buɗe wa Kairat motar ta shiga ya rufe. Sadiya ta buɗe da kanta ta shiga gefen Kairat. Suna hira har Usman ake hira saboda Kairat ba ta da wulakanci ta iya mu'amala mai kyau sai ka shiga gonarta za ta rama. Tun daga unguwar zuwa layin da su Hunab suke na daban ne a Abuja ma. Gidan da ya fi kowanne kyau da tsaruwa suka ga Usman ya nufa. Sun koma 'yan kallo, gida ne gari guda babu abin da babu na jin daɗin rayuwa a gidan.
komai na daban ne, babu abin da za ka gani a gidan ka ce ka taɓa ganin irinsa a Najeriya sai dai a fim ɗin Turawa. Gashi gidan part 4 ne, part ɗin Huneb daban wanda ya fi ko'ina kyau, wanda a nan kuma zai sa amarya, sai na umminsa daban, sai na baƙi kuma sai na masu aiki. Ɓangaren gadin daban, tsuntsaye iri-iri, swimming pool ga su biyu, ɗaya a part ɗin Huneb yake ya ratsa a tsakiyar part ɗinsa. Ɗaya kuma a na umminsa wurin fakin motoci daban, ga motoci na alfarma sai ka zaɓa. 'Yan aiki ke zirga-zirga kawai, flowers ko ina kore lub-lub, ga grass carpet a gadin. Har roundabout ne a gidan tare da dancing wata yana tsiri sama, yana zubowa ƙasa, yana komawa ta ƙasa, yana dawowa. Sannan akwai kiɗa duk wanda kake so idan ka sa, haka ruwan zai na tsiri sama yana rawa, ga light iri-iri a wajen, da dare ka rantse rana ce. Tsayawa gaya muku tsaruwar gidan zai cinye lokaci, ya gama haɗuwa ƙarshen ƙarshe, an kashe naira a gidan. Usman ne ya yi musu iso zuwa fat ɗin Ummi, sannan ya kira Huneb a waya ya kawo su Kairat. Ummi tana falo ta sha wanka cikin shadda brown, ta yi kyau na gaske, sai ƙamshi take. Kana kallon ta kaga wacce hutu jin daɗi da naira ta ratsa ta. Da fara'a ta amsa sallama su Kairat, wanda dama ta san da zuwansu. Tunda ta ga Kairat ta san ita ce amaryar ɗan nata, saboda yana gaya mata kyawun Kairat. Kunya Kairat take ji ta yi ƙasa da kai. Suka zube a ƙasa tare da gaisar da Ummi. Ta amsa da sakin fuska, sannan ta ce tashi ku zauna, aiki ‘yata ce. Ina Kairat ɗin? Sadiya ta nuna Kairat. Kairat ta yi shiru sai kunya take ji. Sadiya da Ummi kaɗai suke hira. Kairat ta wani nutsu ta yi shiru sai kunyar Ummi take ji. Ummi ta kalle ta ta yi murmushi. Har ga Allah, tun da Huneb yake aure babu wacce ta yi mata irin Kairat. Duk da cewa ita da kanta ta nema wa Huneb aure. Kairat ce kaɗai zaɓin Huneb. 'Yan aiki ne suka dinga jera kayan ciye-ciye na alfarma. Ummi ta ce bismillah fa. Ganin Kairat tana jin kunyarta sai ta ce ina zuwa, ta haura sama ta basu waje ko za su fi sakewa. Ummi na tashi Kairat ta ce kaga abinci kamar a Japan ko Koriya? Suka yi dariya suna kuskus tare da fara ci a nitsi, ba laifi sun ci da ɗan yawa. Kairat ta dinga raɗa wa Sadiya, ke kaɗan za mu ci ba, ko so kike a ce ba mu saba ba, ko mu ɗan ƙara kaɗan, waccan girin rice ɗin nake sha'awa, bari na yi sauri na ci, cewar Sadiya. Kairat ta jawo farfesu ta ce ni bari na murƙushe wannan a cikina. Sai suka fara ci da sauri, Sadiya tana mu yi sauri kar a gamu. Sai da Ummi ta tabbatar sun ci sannan ta dawo wurinsu ta zauna. Kairat tana jin su da hira sama-sama, har take ba wa Kairat labarin yaranta Muhammad da Minal suna wurin ƙanwarta cikin jin daɗi, an sa su a private school ma. Kairat godiya ta yi, kunyar Ummi take ji, ta ce bari za mu tafi gida Ummi, magariba ta kusa. Ummi ta yi murmushi, ba za ku bari Huneb ya dawo ba? Ya ce fa gashi nan yanzu daga ofis ya wuce wurin doctor ɗinsa. Kyale shi Ummi kawai, cewar Sadiya. Katuwar leda Ummi ta miƙa wa Kairat. Ta miƙa wa Sadiya ma tata. Kairat ta ƙi karɓa fafur, sai da Ummi ta ce kin ci gidanku, ni ba umminki ba ce? Ai kamar uwa nake a wurinki. Sai lokacin Kairat ta karɓa, suka yi godiya, har mota Ummi ta raka su. Usman ya ja su suka tafi gida. Suna fitowa Huneb yana shigowa da mota da sauri. Kairat ta gilas ta shiga, ɗaga masa hannu tana murmushi. Wani ya musu tare da murmushi, yana ɗaga mata hannu shi ma. Bayan sun koma gida, text ɗin Huneb ya faɗo wayar Kairat, ya ce Ummi tana ban gajiya. Kin min laifi kika tafi, ba ku jira ni na dawo ba. Kin wani kwashi jiki kin tafi gida. Reply Kairat ta masa da na gode. Ai dare ne zai yi, shi yasa na kasa jiranka. Alright, no problem, ya tura mata. Biki yana matsowa, babu wanda ya san Huneb zai yi aure, daga dangin mahaifinsa Faruk, friend nasa, Ummi, sai dangin Kairat. Mus'ab ya cuci kansa ya tare a otal akan yana jin haushin Ummi, ya ki zama a gidan, bai san me ake yi ba. Haka Huneb bai ko neme shi ba, ganin Mus'ab yana wani share shi. Ana haka biki sai karatowa yake, yayin da amarya ta sha uban gyara ta ko'ina. Kyau ba a magana, ga Ladi ba ta fiye barinta tana zuwa wajen Huneb ba. Ya daɗe baya ganin Kairat, har ma ya rabu da ita ya shiga harkarsa. Saura sati biyu biki, Faruk ya bugo haɗaɗɗen aibi na gani na faɗa. Kowa ya kalli aibi ɗin ya san na masu kuɗi ne. Na ango daban, na amarya daban. Kairat nata iya wedding dinner aka sa on Saturday karfe 5. Event ɗaya za a yi, ba wahalar da kai.
Hunab kuma ɗaurin aure da wedding dina aka sa a jiki kawai, dina Saturday, ɗaurin aure Sunday, kuma a ranar za a kai amarya. Dangin Kairat na ƙauye za su wahalar da 'yan ɗaurin aure sai suka ce su zauna kawai za su zo gidan kawu Sabiu a yi komai a nan. Sai Hunab ya ce yana da masauki za a basu a cikin Abuja, kowa ya zauna cikin jin daɗi, a ci a sha a ɗaura aure a kai amarya sai su tafi kawai. Dangin Kairat sai godiya suke, nan kuma Sadiya ƙawar Kairat ta ce dole su yi gayyar friend da yawa. Sadiya ta dinga kai wa ƙawayenta schoolmate nata Ivy. Haka Kairat ma wanda ta sani a unguwar, duk da ba wani ƙawaye gare ta ba domin ba ta shiga harkar kowa. Amma ba laifi duk wacce suke mutunci ta gayyace ta. Sadiya kuwa a ƙawayen nata ma idan baki haɗu ba ba za ta gayyace ki ba. Saura sati ɗaya biki Ummi ta aiki yaron Hunab Usman Kano ya kai wa iyayen Mus'ab Aibi tare da 'yan uwa da abokan arziki na ko'ina da ke Najeriya da kuma na ƙasashen ƙetare. An tura through social media, gidajen rediyo, TV ana ta sanarwa ko'ina an san da bikin abinka da mai kuɗi. Lefe kuwa ƙawar Ummi Hajiya Bilki 'yar kirki ita ce 'yar kasuwa tana zaga ƙasashen duniya tana business. Ita ce aka ba wa kungilar haɗo lefe. Size na Kairat kawai aka faɗa mata. Ta haɗa akwati set biyu guda 16. Kowace ta sha kaya na alfarma, babu abin da babu a lefe. Kowa ya gani sai ya koka, ya tafi da santin kaya. Ladi da ƙawayenta tare da dangin Kairat wasu mata da maza sun zo su 7 suka karɓi lefe a gidan Ladi. Sannan suka koma sai kuma biki, ana ta tururuwar zuwa ganin lefe. Kairat kuwa takanas ta shirya ita da Sadiya. Maman Sadiya ta sa direba ya kai su Kano, za su gayyaci ƙawayen Kairat da ke Kano unguwar su kawu. Sannan za su je wajen su kawu su ma a gayyato su. Har sun tafi ta sa direba ya koma ofis ɗin Hunab, waya ta masa kana ina police. Ofis ya ba ta amsa, gani na zo za mu yi sallama, Kano zan tafi kai wa su kawu Aibi. A mota ta bar Sadiya ta shiga ofis ɗin Hunab, sai kallonta yake yadda ta canza baki ɗaya ta yi shegen kyau. Sai kamshi da shiki take yi, fuska a tamke ya ce sai yanzu zaki wani tafi Kano, ko tsoron tsautsayin amarya ba kya ji? Dariya ya bata ta ce au, amarya har tsautsayi gare ta? Usman ya nemo ya ce ya je ya yi wa Kairat da Sadiya bukin ɗin jirgi from Abuja ta Kano. Kairat ta kalle shi kawai ta ce da ka bar shi mun tafi. Banza ya mata ya ɗauko envelope wanda kuɗi ne 100 cash ya miƙa mata wai ta yi hidima. Faruk yana Kano zai zo iyafod ya ɗauke ku, duk inda kuke so direba ɗin Faruk zai kai ku. Number Faruk ya ba wa Kairat ta yi saving, sannan ya tura wa Faruk tata. Godiya Kairat ta yi. Usman ya ce an gama komai, ya miƙa Hunab flight ticket nasu. Su Kairat direban su Sadiya airport ya kai su ya koma gida. Su Kairat sai murna ake za a shiga jirgi again. Su kawu sun iso Kano, mota ta tsaya a kwanar Dawaki tasha. Dole suka sauka suka shiga mota zuwa cikin Kano. A dangi suka sauka tare da shiga napep zuwa gida. Sai murna suke yi. Tun a Lagos kawu ya tsaya ya sayi manja jarka ɗaya babba da doya guda 6. Sai Talatu ta siyo su Zainab kwakwar manja da coconut. Kawu ya ce ya kamata su yi wa yaran abin arziki, saboda haka sai Talatu ta zaɓo wa soja tirikwata da singlet ɗaya. 'Yan yaran ma haka, mazan kowa tirikwata da singlet. Rahinatu kuma ta siya mata gilas baki faskeke da riga wata tsangalalliya, ita ta wuce gwiwa amma bata kai ƙasa ba, irin ta arna masu talla a titi. Zainab kuwa ganin 'yan mata ce sai aka siya mata t-shirt da ɗan siket mai rawa, irin wanda kana tafiya yana rawa, na masu gasa masara a titi. Da an ga kayan an san wannan sai talaka shi zai sa. Saboda haka da suka sauka a Kano, kawu ɗauke da jakar manja, Talatu ta riko Ghana Mosgo, sai doyarsu da sauransu a buhun bakko. A ƙofar gidansu napep ya sauke su, suka biya shi ya tafi. Don kar a gane su ji kunya, sai Talatu ta riƙe hannun kawu kamar walƙiya, wulik suka fada cikin gida kamar aljanu. Lokacin Zainab ta fito tana kwashe girkin da ta gama na rana, kwatsam ba zato ta ga su kawo sun faɗo gida da gudu ba sallama har suna bigewa. Da ƙyar ta iya gane su saboda wahalar da suka sha. Ihu ta saki da tsalle tare da ihu. Rahinatu ta fito, so da sauran yara suka yo waje. Ai gaba ɗaya duk ɗoyin da Talatu ke yi ba su ji ba, suka rungume su suna ihu da murna.
Bayan komai ya lafa, Talatu ta kalli gida gaba ɗaya ya canza ya yi kyau saboda tsafta. Yara duk sun nutsu. Abin mamaki, Talatu ta ce, ki fara bani labari, me ya faru bayan tafiyarmu? Nan soja ya kwashe labari ya faɗa wa Talatu. Yaran nan sannu, kun sha wahala, ku yi haƙuri da yadda muka rene ku. Ba mu koya muku abin kirki ba, ku yafe mana, mun gane kuskurenmu. Allah ya kawo Kairat, duk mu taru mu yafe wa juna. Suka haɗa baki wajen cewa amin. Nan fa Talatu ta fara hawaye tana ba su labarin irin gwagwarmayar da suka sha tun da suka bar gida da niyyar tafiya Makka. Rahinatu ta ce, Kairat ba ta da masaniyar za ku shiga wannan halin, na tabbata. Nan fa aka dinga hira sai da suka huta, suka ci abinci, suka sha ruwa, sannan Talatu ta shiga toilet ta dinga dirje jikinta. Bayan ta gama yin wanka fes, sai ta samu ta dinga burush ba ji ba gani, har gawayi da gishiri ta hada ta goge. Kawu ma haka, gida rahama, sai ga su Talatu ana barci. Mai sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Surbajo ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni ke karanta muku. Mu haɗa a wani shirin. Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.